Ba zo da shi wannan ba ya fi. Zai da malam a bariya. Sallu ala nabi kare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Mawdu' al-Khatim wa asbaka afdhalu al-khalqi ala al-akhirati wa sallu ala ali hakim. To jama'a assalamu alaikum. Yau kuma na sake dawowa. Kamar yanda na saba nawa al'ada shine farko shin ce alhamdulillah hamdan kaseera wa nashkuruhu shukran jazila wassalatu wassalamu ala man huwa jalilun jamilun khulquhu sikru rabbih. A gaishe ka Shehu Ibrahim wassalatu wassalamu ala man akramahu al-mawli ajalla karamatin yace wa khassasahu bal lil halaiki yafu wassalatu wassalamu ala man huwa fardun jawharun yace lan yukasama. A gaishe ka Shehu Ibrahim wa sayyidina wa nabiyina wa maulana abdullahi abi abdullahi bin abdullah muhammad sallallahu alayhi wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin bi ihsanin bi ihsani ila yawmid din. Bayan Allah yau na sake dawowa muna tare da gwanzo wanda in zaka yi ka kira shi young Shehu Ibrahim shine maulana namijin duniya nace Shehu Ibrahim ya tattara kaya ba mazaje shine Shehu Salisu Shaban nace ya fi ka ado ya fi ka shiri ya fi ka sa kulli ba wani abin da zaka goya mai. Shehu Ibrahim ya sallame su. To muna maraba da zuwan mallan nan kasan America. To ku da kuke kallo na live duk duniya tun can kasan kakanni na a kasan Nigeria duniya da Europe Asia da kuke kallo zan kawo muku malam. Yau dai firan mu ya danganci firan Shehu Ibrahim ne. Kuna jin ana Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim da kullum muke zuwa mu gaya muku. To ga Shehu Ibrahim da kanshi in Allah ya so ya yadda zan yi ma malam wasu tambayoyi kan batun lamarin Shehu. Ya so kuna kallo na insha Allah kun ji bayani bakin Shehu Ibrahim da kanshi. To zan juya ya so in kawo muku malam ku ga malam. To malam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam muna farin ciki kurai da ka ba mu lokaci kuma ka ba da izini ya so mu kawo ka duniya kowa ya gani don da yawa suna jin Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim bayan mutanen mu mutanen Ghana a can kasan kakanni na kasan Najeriya da dai kasashen Afirka da dama da yawa sun ji ana Shehu Salisu Shehu Salisu Hadimi Almajiri da kuma na Shehu Barhaman Yas. To yau gashi nan nazo da shi malam in ana Shehu Salisu Shehu Salisu wane ne Shehu Salisu? Muhammadu Salisu Shaban. Na'am. Adana Abdulrahman Shaban. Na'am. Ai feel ni Adana. Na'am. Garin Saman Kesi. Na'am. Saman Kesi tana sakar daga Accra zuwa Saman Kesi. 48 miles ne. Na'am. Ya an kai fi. Na'am. Ni ji ma hannun baba na. Na'am. Ya karanta da ni a da kwanan na sauti. Na'am. Sannan ya dauke ni ya ce ni kawai da ya ba shi su zama ne su kariya. Yau su zama ne haka ne? Ya ce ya dauke shi ya ba ni. Na'am. Ya ba ni ya ba da ni kyauta da shi. Fi sabilillahi haka ne? Ya karbi. Na'am. Ina jin ran da mahaifina da su yi a DC. Na'am. Sun ka mutane da daidai suka kai wajen shi. Na'am. Na sai da shi ya dauki hannunsa. Na'am. Ya rura kaina. Na'am. Ya yi tambaya ya ce. Allahu akbar Allahu akbar. Na'am. Ya ce haza wa lillahi ai da wanga dana ne wanga dana ne su uku. Na'am haka ne. Wannan
Na'am. Na'am. Hakika ni lokacin da Shehu ya dawo da hajjin sa da duti. Na'am. Hajjin sa da farko da ya yi. Na'am. Fara yi. 1937. Na'am. Koma wa sanadi ne 1950. Na'am. A lokacin ya biyo ta Accra. Na'am. Yanzu ne dare ranar na hukun ya tashi. Allahu Akbar. Muna garin mu kauyen mu mu samu labari. Na'am. Mu zo ya tashi. Allahu Akbar. Kuma ya fi da kanisa. Na'am. Da zamanin Shaban da kanisa Alhaji Muhammadu Shaban. Na'am. Suka sa alura su sun kare suka tsiri. Sun je sun ga Shehu. Na'am. Garinsa kamar da suka zarge. Na'am. A lokacin sai ya zauna. Na'am. Da kare. Na'am. Sun je da su su zauna su yi tarbiyya su san Allah hannun Rausu. Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim. Na'am. Allahu Akbar. Aka kai ni kuma. Na'am. An kai mu saboda sun kula addu'a mu dawo gida. Ayyo. Bayan mun je ne shawara ta zauna kamar a doce ne a ba shi. Yanda Allah ya soke. Kwarai. A lokacin sai aka bar da hannu shi. Bayan na sauke Qur'ani. Na'am. A can garin mahaifi na garin mahaifa na da aka haife ni. Saman kenan. Na'am. Na'am. Haka ne. An ka doce na ban fara karatu sani ba. Na'am. Hannun Shehu na fara karatu na tun daga alare fara inda Allah ya kai ni zuwa su Muqtasa. Na'am. Daga karatun fiqhu da su hadisi da tafsirin Qur'ani. Duka hannun Shehu Ibrahim. Hannun Shehu. Allahu Akbar. Fara ajiru ma karatunsa. Na'am. Da hau hannun alfiya. Na'am. Da yaran yayan Shehu. Na'am. Shehu Naziru. Na'am. Mahe. Shehu Daminiyas, Shehu Hadi. Na'am. Shehu Akubu da su mun kai karatu wajen mahaifin. Haka ne. Wajen mun kai karatu. Wannan kuma akwai babban malamin da hau shi a Amurcan. Na'am. Su ce karantar da mu in shauro da dama. Haka. Su samu dama kuma ya bai mu da su shi malamin mu. Zo gaba su mu zauna. Na'am. Karantar da mu. Na'am. Haka mun kai karatu. Na'am. Ba ina hadin shi. Allah akbar. Ni almaji ne na makaranta sannan kuma khadimi. Na'am. Ina zaman da nake ne. Da Shehu Ibrahim. Ina kalma na karatu kuma. Na'am. Na'am. A kan fan da kan ina kwana cikin masallaci da jama'an baki da tsohon masallaci. Na'am. Akwai wani babban dace gaban mihrabi. Wajen mutum kwaya. Inda dai waye sai mu zo mu zazzauna mu ba da mai. Na'am. Lokacin na samu hadini wanda ya ce ɗin da ya da mahaifinsa ma. Na'am. Hadimin baban Shehu. Na'am. Mahaifinsa ya zama hadin mahaifin Shehu. Na'am. Sunansa Muhammadu Can. Na'am. Alhaji Muhammadu Can yanzu haka yana nan. Na'am. Mutacce ne wajen iyalin Shehu har gobe da safe. Na'am. Suke raba ma in yayan Shehu sun ba in an ba Shehu ko ina kawo. Bayan Shehu na ba iyalinsa har gobe da safe suke raba. Na'am. Sai mun ka same su ne Muhammadu Can. Na'am. Baban su Ahmadu Can. Na'am. To dan su ga ne mun ka same su wajen. Na'am. Ni an ba ni tare kwanacin za ban da sai aboki dan mai aboki zamana Alan Sani Yakub. Na'am. Sai ya fito da sai Kano. Amma garin su ne garin mahaifin babansa ne Dumbulo. Dumbulo a kasan mu kasan Ghana kenan. Nigeria. Oh Nigeria. Sannan ka zo Matazu. Na'am. Matazu kuma mahaifin nasa ya komo. Na'am. Kano. Na'am. Yana hadimin almajirin Malam Abdullahi Salga. Na'am. A lokacin Malam Sani Yakub shi ma yana matashi. Wajen shi ma ya sauke Qur'anin sa ya fara kafa sa ka kawo shi wajen Shehu. Na'am. A ran ka bar mu mahaifin sa ya kawo shi gaban shi kuma gaban ne muna tare. Oyo. Sani su muna hadimin Shehu Ibrahim. Allahu Akbar. Za ka si yana nan a Najeriya. Na'am. Iyali ne a nan kauyen Kano Bichi. Na'am. Za ka nace magana yana Bichi. Yana raye hawaye. Yana raye Bichi.
Allahu akbar. Sune muka same shi. Na'am. Mun yi da shi aka bar mu tare. Na'am. Ya fito da shi Najeriya ne Ghana. Na'am. Lokacin Ghana suna Gold Coast. Na'am. Lokacin mu ba haife mu ba kina. To don wajen ka bar mu tare. Allahu akbar. Ana wajen mun samu wanda ana ce da shi Tayyib. Na'am. Usman Cham. Na'am. Banda Muhammad Muhammad Cham da shi yana yaro. Ma Tayyib da Usman Cham su baligai ne. Na'am. Suna mutane su ma suna hadiman shi. Allahu akbar. Da wani sauran yana ce da shi bisek. Na'am. Wani dan mulibin shi ne. Shi ma tare mutu wajen. Shi kuma ba Senegali ne ko? Ba Senegali ne. Na'am. Ba samu wani Muhammad Hausa. Na'am. Shi kuma yana wajen. Na'am. Baya dai Muhammad Hausa ya tafiyarsa. Na'am. To sannan kuma mun samu wani Malam Abdullahi muna ce da shi Bakane ne. Na'am. Ana ce da shi Malam Abdullahi lokacin ya samu kansa ana ce da Malam Abdullahi direba. Na'am. Ba mutumin kanin ne. Sai siyo ya je gidansa na cikin garin Kaula inda kabarin mahaifinsa ya ce gidansa na wajen. Sai siyo ya je sai ya ce juman wani ne kadimin wajen. Kawo muna Madina tare da shi. Wani zaman da muka yi. Allahu akbar. Malam lokacin da kuka zo Kaula ha lokacin mun samu labarin da ake ce muna kaman su Imam Hassan lokacin wai suna yara yara da ake nufin kaman wani irin shekara shekarun shi a lokacin muna tare Imam Hassan yana yaro karami yana cikin madarasar Qur'ani wurin haddan Qur'ani yace wayyo na'am ni an kawo ne 1950 an ci a yafe shi 1946 Allahu akbar a kwarai shekara ba shakka haka ne na'am do yanda muka samu labari kenan cewa ka zo ka iske shi yana dan yaro zai yiwa ka karatar da su kamar yanda aka fadi ko dai ba kai ne malamin su ba na'am lokacin akwai malamin su dai akwai malamin karatun Qur'ani na'am mai haddan Qur'ani yana na'am ya haddata da yaran shi ya yi shi duka Qur'ani haka ne mutum Mauritania ne ayyo babba suhu ne sunan sa Rabbani Rabbani eh sunan shi kenan shi ke karatar da yaran shehu shi gida su duka ya hadda ne Allahu akbar yaran su ke karatar da yaran shi na'am da hadda mu zasu da matan shi haka shi Shehu Rabbanin ga da muka samu labarin shi shi aka ce wai sharifi ne ko ko ba ka galibin su mu mutane sharifa sharifai ne na'am Allahu akbar Allahu akbar eh to malam shekaran da ka zo Kaulaha wani maluma a kasan Ghana ka zo ka iske ko dai su wasu su iske ka cin Ghana eh cikin malaman muka san Ghana bayan shi da kowa cikin malaman Ghana na'am da zo na kawo da dindindin ba oh shi ne ziyara shi ne ziyara kamun muje na'am na'am Allahu akbar na'am malaman kuma shi na'am Sheikh Bab Al Waiz mazaje na'am na'am Sheikh Harun Baban ba ban dan malam kwarai na'am Allah ji kan mazaje sun duka sun lokacin kan mun kawo ne sun je ziyara sun je ziyara na'am na'am amma farkon wanda ya fara zuwa na'am Kaula na'am sun mutanen Ghana na'am je gurfa na gaban shi wa zama mu yi da shi na'am baban mu Shehu Alhaji baban makaranta Shehu Alhaji baban makaranta na'am makaranta Allahu akbar Allahu akbar baban makaranta ya shara sunan baban makaranta na'am shi ne farkon mutumin Ghana da ya fara zuwa wajen shi ayyo Allahu akbar sa'annan sauran suka zo ko sannan sauran suka zo ziyara na'am amma haka shi ya turo Shehu Hadi Sharif na'am ya zo Kumasi na'am ya zo Kumasi kuma akwai wanda ya sa manyan mutane ya sa su tarbiyya Allahu akbar kaman Shehu Haruna na'am da na su din da su Shehu Babal Waiz ya na'am Shehu Garba Hakim Allahu akbar mazaje wanda na sani na'am ne mai mantin
masu Allahu Akbar wanda na sani kan wanda ce da labarin sun kai tarbiya hannun shehul hadi na'am sannan ya wuce Najeriya Allahu Akbar ya wuce Najeriya kowace kusurwar Najeriya ya je na'am shehul hadi mutumin Mauritania sharifi ne haka ne kaga shehun da hafiz sunaiti na'am si ya gate ya ga sai huti jani alive cikin rayuwar shehun Tijani tarihi ya ba mu kaman na'am sun hada shi ne makka Allahu Akbar makamin da ake cewa khatmul wilaya na'am ba cika makan wani bane kaman cika makan annabawa Allahu Akbar khatmul wilaya ko roluwar wani taka na'am akwai makamin da annabi ba da labarin da khatmul wilaya za a kai mutum zai kai high class na'am na wani taka na'am to shehu Tijani Allah ya yi ya ba shi wannan makami Allahu Akbar to amma si wanda hafiz yiti na'am mun san dai yana ganin wannan makami na'am to yana son ya san wanda yake da makami Allahu Akbar yadda tarihi mutane da aka ba mu can muna kawula muna yara na'am tarihi ya zo kamar yana ta sauci Qur'ani yana ta roƙon Allah na'am Allah hada shi da khatmul wilaya Allahu Akbar shi gurin shi kenan gurin shi kenan wanda yake da wannan makami kurai sai na'am aka ce da shi cikin kashafi kashafin da yake ka wani ne muka Allahu Akbar yaje maka ya haɗu da shi Allahu Akbar to amma kan yaje kuma gaskiya wani ya haɗu da shi yani yanda ka ba mu labari Allahu Akbar yaje ma yaje maka lokaci na'am amma yanda ce ba mu labari ba a rubuce ba ni ban karanta shi a rubuce ba na'am amma mun samu labari kamar ya ba mutane labari kamar yayi mafarki na'am aka shehu Tijani na'am kaba ajinin kaba Allahu Akbar shi yanda Allah ya gwada mu na'am ana tawafi amma ya ga shehu Tijani na sai ne tawafi kaba na ce waye da shi na ce waye da shi na ce waye da shi shehu Ibrahim Allahu Akbar aka mutu ne aka ce ya ba da labari mazaje ba san sahihin labarin ba amma dai a takaice ya riga shehu ya ga shehu Tijani na'am da ya farka nan nan an kwada mishi ga shehu Tijani Allahu Akbar Allahu Akbar Allah ya kwada mishi shehu Tijani Allahu Akbar da shi da shi to nan ya biyo shi na'am suka zo tare har ga shehu Tijani a Fas Madinatu Fas Morocco ke Morocco yanzu nan ya zo da shehu Tijani yana yana zaman neman albarka don kama ya taso daga Mauritania babban malami ne Allahu Akbar ya cika ma yana malami ne mai karantarwa ya malamtu ya malamtu saboda shi bai zo zaman wajen shehu Tijani na sabon karatu ba hidima ya zo ne san Allah Allahu Akbar ya yi shehu Tijani ya tarbiyyantar da shi Allahu Akbar bayan ya ba shi tarika na'am ya tarbiyyantar da shi na'am har ya kaddama da shi ya ba shi ijaza mutlaq na'am akwai wata ijaza da ce high class ana ce da ita mutlaq Allahu Akbar akwai ijaza muqayyada na'am akwai mukaddamci a zaba mutum kai ga ka ba ta tarika na'am amma kai wanda wasiri ne kana ka san Allah Allah ka hanya kana samu da tarbiyya saboda san Allah kai ne zukatan su saboda san Allah na'am yana zukatan kuma na waliye su san almajiran su ba suna gwada almajiran su su zama bayan su bane ko su zama su su gwada almajirai kamar su ne Allah su ko allolin su ubangije su a na'am suna renan zukatan almajiran su ne na'am har su kai su ga sanin Allah Allahu Akbar kada ya ta Allah na'am kamar yanda Allah ya faɗi cikin hadisi da qudsi ya ga annabi cewa la yasawni awdai sama'i wa yasawni qalbu abdi almu'min sama ta ba ta yi wata gare ni da in zauna cikin ta ba na'am kasa kuma ba ta yi wata gare ni da in zauna cikin ta ba na'am amma zuciyan bawa na mumini Allahu Akbar ya yi wata gare ni da in zauna cikin zuciyan bawa na mumini Allahu Akbar haka nan ne waliyan Allah sun ka dogara na'am suna gama wannan hadisi da kursi na'am inda Allah ya ce cikin suratul shu'ara da Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata laha bi qalbin salim wannan yawma tara zuciya da zuciya da mutu da yaya da mutane mutum yayi ba za su amfanance shi ba su ba amfani ba
sai wanda ya zo ma Allah da zuciyar da ta warke. Allahu akbar. Sai warkakken zuciya. To sai Ibrahim ya saka gausul muradiyallahu anhu. Yace inda man ata Allah da qalbin arifin billahi. Allahu akbar. Wanda ya zo ma Allah da zuciyar da ta san shi. Shehu Ibrahim. Haka ne. Tafsiri sa ce. Allahu akbar. Inda man ata Allah da qalbin mu'minin billahi kowar fasara za yi mai Ibrahim ya sai aka bakar. Inda man ata Allah da qalbin سليم إلا من أتى الله بقلب عارف بالله الله أكبر إلا الله يأتي لا يسوني أرضي نعم سمع بتعيك لن نزونا تكي نعم كسا تعيك لن نزونا تكي أما أقول شيئا باوانا أكا وين يمومنين نعم نزونا تكي دوشي إتكادك كل دوشيك كما الله نعصمني الله أكبر والله نعصني إيتو دوشي ودنا كعادي ina yana sama ina kasu wannan da yake sama ilahu fil ardi ilahu ko ba ka ci cikin ku ka kore to amma zan tambaye ka in tambaye ko wani mai ilimi ne na'am Allah yake inna rabbakum allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda na'am sita ayyama sawa ala al-'arsh na'am yushi layla an-nahara yatlubu hakikatan wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-musakhkharatu bi-amrihi ala law khalaqa al-amra tabaraka allahu rabbul alamin Allah akbar waye ga sanar da kai kaman Allah ce annabi na ce Allah na wata sakin hakikan ka gane kaman ubangijinku na'am shine wanda ya halici samme bakwai da kasa bakwai a cikin kwana shida to kasa samme bakwai da kasa bakwai da kasa kwana shida da suka zura a lokacin tuka akai al'arshi da al-kursi ko na'am to idan itikadinka Allah na sama ne kade ko kasa to gabanin ya halici sama da kasa a ina yake Allah ta kai a ina yake Allah Shehu Ibrahim kurai haka ne eh babban magana masu tafsirin wanda sun kasa Allah Allahu akbar tabi sabila man ana ba eh tabi ta farki wanda ya komo ido cike da bar komi ya komo gare ni shi baba tun wuri abu shi ne ma ba ni Allah ya ce ni Shehu Ibrahim tafarkin wannan mutum ka same ni Sheku Malam ko saboda haka nan Simon al-Hafiz sunkin komo da ya zauna komo kansa da ya zauna tare da shi Tijani na'am Tijani ya ba shi tarika ya kaddamar da shi tarbiyantar da shi sai ya sallame shi komo Mauritania na'am ya komo Mauritania kuma ya yi musu wasiya kada ya bayyana kansa sai Allah ya bayyana da shi na'am sai ya zo ya koma wuyan almajiyar sa yadda ce da yana karantarwa ya yi tafiya mai su kwasa shekara da shekaru na'am to da ya dawo ya zo almajiyar kuma masu karatu sun ka dawo yana ba da ilimi na'am kamar yadda ya saba da to ya ce wuce yana ce kada ya bayyana da kansa sai Allah ya bayyana da shi na'am a yadda muka samu tarihi na'am kuma na samu wannan tarihi bacin shi wasan da yana da yawa sai akwai wani bawa bacci ne bawa ne amma Allah ya wa Allah ya ba shi wani taka na'am to kaman dai bawa ne an jauta shi na'am ne mutasawuf ne cikin masu tasawufi tarifai kenan eh sannan shi yana kan dokinsa na'am shi hafi ma ba hafi na zaman da albagiyan sa gaban sa na'am ina karanta da su ilimi zahiri sai sauka kan doki ya sage jama'a ya zo ya zauna ya zauna zaman tayya gaban Shehu Hafiz ya ce baban Hafiz abinda ka zo da shi daga wajen Shehu Tijani daga wajen Shehu Tijani daga zauna wajen sa na'am ka zo kana goyewa to ya ce ka tafi da kanka Allah ya bayar da kai ba ni Allahu akbar mana Allah ya goda miki ne bani na'am wanda Shehu Tijani ya baka to dan Shehu nan ya baki tareka Tijaniya sannan jama'a sun kai mama ko Shehu kana da irin wannan ne bangaje abinda Shehu Tijani ce da ni shine ga ya bayyana da Allah ya bayyana da ni yau Allahu akbar ya ba mutumin tareka bakin bawa ne na'am wa waliyi kuma ya baki tareka wannan kamar asawar almajiri ta kama tareka akwai Sheikh Maulud Fall cikin almajirinsa shi kuma da ya ji labarinsa haka ya samu haka shi kuma ya roke shi izini cikin almajirinsa ne Maulud Fall kakan Shehu Al-Hadi wanda ya yawace Najeriya da
faida shi na dan shi da gice maulud fal sai yaro ki shiwon sa Muhammad al-Hafiz this is in zashi sima je ga shiwon na'am to sima je maro kada ku a cikin iko Allah an ce ya sauka shiwon tijani ya bar duniya da kwana hudu ya sauka Allahu akbar ya samu sabon shiwon tijani ana makocin shiwon tijani to is ona tare da su wanda suke tare da shiwon tijani ya samu albarkar gurgudan nashi kuma ya komo mu Italiya na'am to ya abubuwa da suke cewa Allahu akbar Allahu akbar Allah ya kara mana soyayya Shehu Ibrahim malam mun samu labari da ake ce mana cewa akwai wani bawa Allah da ya zo wurin baban Shehu Ibrahim to wannan bawa Allah nan cewa shi Allah ya nuna mai Shehu Ibrahim kamin Shehu ya bayyana an yi haka kuwa da ya zo yana tambaya ya nemi ya san ƴaƴan baban Shehu an yi haka na'am mun samu hikaya haka na'am manyan mutane kowa wanda muka same su na'am za ka haɗa shi hikayan yanda ya kace shi na'am wulil haji na'am cikin manyan albayan shiwu wani kuma ya yi karamomi da sun shiwu da sanin Allah suna shiwu Muhammad al-Mashiri na'am Sheikh Muhammad al-Mashiri baban shi ce na Muhammad wani shi ma mutumin kaula ne ko shi mutumin Mauritania ne Mauritania na'am alhaji Abdullahi Alawi ana cikin sarayya da Alawi na'am ya ce shi wani alhaji to shi ya zo yadda aka gaya muna tun muna yara kaula na'am ne Allah ya mai kashafi na'am to Shehu Tijjani ya ba da labari akwai faila da za ta bayyana cikin albajirensa bara lokacin za a san Allah da failan nan kamar ka samu gushi ne ruwa na bugowa na'am daga kan gushin na'am ba sa sautawa ba sa yawa haka ne to haka faila ruwa faida ne kenan wanda yake zubowa ikon Allah baka san ina ruwan ke fitowa ba ina ta zubowa ne akwai ruwa sun da shi haka nan Allahu akbar akwai rafukan da yake a asalin su har wa ruwa su ruwa kan dushin dushi ne ruwan ke bugowa ba wanda sai inda yake iko Allah ke fitowa da ruwa na'am ba tsayawa Allahu akbar ruwa wannan ne faida ne kenan na'am ya ne goda kamar za a zo ana shiga tareka na'am ba sassautawa wanda Allah ya ba shi da kai duka za su ta sani ka afwajan afwajan kenan to ana shiga na'am amma akwai lokacin da zai wuce almajirin sa ne Allahu akbar kin almajiyar Shehu Tijjani ya gwada na'am to saboda shi shi alhaji da alhaji al-Abdullahi al-Abuja na'am ina cikin almajiran Shehu al-Hafiz na'am wanda aka tarbiyyantar da su shi kuma yana da wali ta wali ne ya kashifi in an ce kashifi kuma wanda duka yake ya san sari'a ya san kashifi akwai kashifi wanda Allah ya yi masa ijabi suna ganin boye na'am to wannan alhaji Abdullahi ne a cikin su shi ya gano Shehu kamar hannun Shehu ne faila za ta bayyana na'am yanda muka samu labari ya taso ya tafiya ya shigo Senegal yana tambaya tun da Shehu Tijjani ya faɗi faila a cikin almajin za ta bayyana akwai wani ya kadiriyawa a Senegal amma bai je wajen su ba na'am sai wajen ya tijjaniya wanda muka sani lokacin akwai gidan Sheikh Ajab Malik Si gidan tarika ne mukaddami suka cin kuma baban mahaifin shi shi Alhaji Abdullahi Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma mukaddami to amma a lokacin ba san iri ijazar na Abu Malik ba to muqayyada ne menene amma Shehu Alhaji Abdullahi mahaifin shi ya je fas kabanin Shehu Tijjani amma sai Malik sai ya samu ya to wajen manyan almajiran Shehu Tijjani da suke tare da suke fas a wajen lokacin to su sun ka ba mai babban mukaddimin ne ya ba Alhaji Abdullahi da mu'aifin Shehu izinin mutlaki ijaza mutlaki Allahu akbar sai roki a bashi ya kawo babokin sama abokin
zamansa Alhaji Malik. Na'am, sai aka bashi mutakami. Allahu Akbar. Sai kuma da sunan shi laga laga da ko ya kawo mishi amma gare shi tiwawon si su kiyani su si. Na'am. Yazo halin da aka ce da yazo ba Alhaji Malik ya yi tafiya. Na'am. Alhaji Malik ya shiga cikin albarkacin baban Shehu Ibrahim. Na'am, na fahimce ka. Ba su yadda ka fara. Oyo. Allahu Akbar. Na'am. Kakar mutane sun yi juya abu yanzu ba ya yi kokuri suna karere ne wai baban su ya ba baban Shehu wai ba fi ya baban Shehu ya ba mahaifin Shehu mutlaka ga tarihin Shehu na faɗi su ba manyan su sun sani amma yara mun da ke biye wa ce ne wai nasu ne ya ba Alhaji Abdullahi Yans da mahaifin Shehu ya zaba haka ba ne Alhaji Abdullahi ya ba shi da ugu daga fas ya ba shi to si Alhaji shi mutum mai tarihi Alhaji Abdul Aji. Na'am. Alhaji Alawi. Na'am. Shi ya zo shi ya gano Shehu a cikin gaibi. Na'am. To sai ya zo wajen Alhaji Malik. Na'am. Sai ce da shi ya tara mai yayansa ya gani. Alhaji Malik kuwa yana da yaya mata amma yan maza da Allah ya bashi guda huɗu a lokacin. Na'am. Sun manyan sun zama baligai. Na'am. Alhaji Abubakar si. Na'am. Da Mansur si. Na'am. Da Abdulaziz si. Da Habibu si. Yayansa ce da. Sai ce ya kawo musu yayansa ya gani ya gani si da ga cikin da ya ce nema a jikin su. Sai ya tambaye Alhaji Malik si ya ce iyakar Tijjani ya ce ne kai ne karkari cikin Tingal ya ce a ina da masoyi. Na'am. Aboci na da wani malami ne Alhaji Abdullahi Yas ina garin Kaula. Na'am. Ce na yayyarce shi ce kai kaje ya kaje kuwa masoyin shi wuce gani soyin sharifi ne kai kaje ce amma ka je ka sauka wajen imamin kaula lokacin imamin kaula sunan shi Qadi Abdul Kam. Na'am. Yana sa kan shi albajirin alikisi ne. Na'am. Wanda ya neme shi shi ma ya zauna shi ne babban malamin kaula har lokacin da fararen turawa ce suka zo kashin turawa ce mulkin Senegal a zamaninsa shi an kasa alkadi. Na'am. Shi ne kadi cikin court. Na'am. In shari'a ta zo in za a yi shari'a sai ya zo zauna in shari'a ta musulmi ne a tambaye shi. Turawa ma ce shari'a lokacin ta tambaye shi. Allahu Akbar. Shi ne kadi alkam. Sai Alhaji Malik shi ya ce ya gwada masa ya zo ya sauka wajensa sannan a kai shi wajen Alhaji Abdullahi Yas. Na'am. Yanda tarihi ya zo mana ya zo ya sauka ya ce yana neman Alhaji Abdullahi Yas ya ce Qadi Abdulkadir ce dan uwan mu ne malami ne. Na'am. Ce malamin ka ne Malik shi ya ce ni zan sauka wajen ka amma ka kai ni wajen shi sai Alhaji shi limamin kawala da sa'an ka kai shi wajen Alhaji Abdullahi mahaifin shi ya je ya gai da shi ya ba da labarin shi inda ya fito Mauritania bai ga wata abin da ya ce mai na'am wanda ya suka zauna suna fiye ilimi na'am a nan ya ce da shi yadda muka samu kaya ce da shi ya gwada mashi yayansa so lokacin manyan yayansa ne baya suna ce baya khalifa muhammadu khalifa ya yi gida ya sa su khalifa babban dansa ce na sannan Alhaji Abubakar Yas da Alhaji Muhammadu Zaina su ne manyan yayansa sai ya aika a cira su ya yi bako ne ya ce ku zo ku yarce sharifi ne kuma sharifi sun zazuwa daga Mauritania ina karba hadayen sai ba sai fuje ni sharifi ne to ba ni hadiyar kankana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ka sai fuje. Na'am. Wanda sun ka zo sun ka gaisa da shi ba ko ne ne ina tambayan gwada mishi yaya sai ku ka zauna
suka gaida shi suka tashi shi Alhaji Abdullahi yace da Alhaji Abdullahi mai fushi yayin kace ne yace eh ya samu ruwa suna filan ilimi ya wuce wajen ya tafi gida tashi gare kuma aka komo da shi shi wancan babban limamin kola babu jin filan shi bane ba mai ilimi mai yawa bane ilimi wanda zai zauna yana fiye da shi ba da fiye da ma ya fi so fiye da jami'ai ya ga na jin larabci da kuma babban da ta ala kulli fani ne mai fin shi ya tara ilimi Allahu Akbar wasi ya waye da shi komo na'am cikin hikaya ne dan kwana biyu ne kwana uku ne suna fiye da shi ana uzurin wani inda ke karantarwa sai ga shi na girmawa yace kashi fi ne ya tunga shi Allahu Akbar Allahu Akbar wace dai saurayin da yace gara ne yace ciyawa sai ya zo da ya zo sun ka zama na'am sai wuce sai ya zo da sai wuce da ya ciwo ya gawo ta da ya zo sai ya ce na yi bako sharif yace ka zo bai da shi yace ciyawa tana wucewa ya ce ta tambaya ne ce ya dana ne ya rayuwa da shi ba ku ya tambaye shi mai fi shi to dan ka ce ne ce ya ji ne ce ka ga koda mun yayin ka ba koda mun wannan ba ce mu sai da ba mu haka to wanda ka manyan ce ne na koda maka shi kuma wannan ma lokaci baya na yayi ya je gare a shi kusa ka ban mun bai ni bai bukata na ne a je a nemo shi ba shi kade bane da na na'am na'am wato abin nufin shi na su al'ada kenan na'am dan kace ne na'am dan kace ne dan kace na'am na ya zauna shi yana zaune su da fira ni naji wannan magana bakin shi Allahu Akbar suna yana zaune su da fira ina ma shi da shi suna fira ilimi yana tambaya sa ka'idodin ilimi ina jarraban mai fi shi na'am kaman hadisi da ya ko kaza ko kaza kunci kaza mai kadoce shi suna zaune shi wuce nan in ba don kana tambaya da bayan sun ban so yin magana ba su yayi magana lokacin hindu an doki record wani mutum mun taya da record na'am to shi suna zaune sai ce da shi mai fi shi wuce Alhaji Abdullahi ka da ci alqur'ani yace kwarai kuwa da tajwidin sa Allahu Akbar Allahu Akbar shi yake da shi mai yafi shi kuma in shi dawa a hada ta Qur'ani yace ah ake da kai ni ma da ci ne yace alqur'ani ta yafi alqur'ani yafi fino ne ba yafi fi sitin ba Allahu Akbar shi ne da ya yake ni ma mahaddaci ne amma ni nawa alqur'ani wannan da haddace wannan ne na haddace na'am shi ta wasu tuna ne shi tun da shi ne Allahu Akbar yace ah kada ka kawo mun kada ka kawo mun kada ka kawo mun nan da mai bai ba na'am Qur'ani al-Qur'ani duka izi fi 60 ne na'am 66 ana shin wajen da wannan radiyallahu akbar yace ina zaune na'am sai na fahimci abin da yake nufi Allahu Akbar lokacin yana dan yaro ina matashi na'am sai ya ci lashi ina dan yaro ba ta ba daga lokaci Allahu Akbar ni a dan shekaru 20 ce da na'am don shi wala na shekara 20 mai fi shi da su na'am 20 mai fi shi da su na'am 1922 shi ne auren fare shi na'am 24 ya fi diya da fari kuma na ma hasa na'am 2027 wasu ke 29 a 27 ne 27 ne shi da bayan da faida Allahu Akbar ya da shi ka sai da bako baba mutum ne haka ne ba shakka ba shakka kiwo ce da ya faɗi haka na'am da mai fi shi ta kana ka kara mun wani abu cikin shari'a cikin Qur'ani shi shi wuce sai na fahimci ina yana nufi da shi ta wasu tunan suna buga hisabinsa 66
ina nufi kamar alqur'ani duka Allah Allahu akbar abin da yasa yace ina da ci qur'ani da duka 66 ne bayan bin shi ula ce ba haka shi yace sai na fahimci ya fahimci abin da yake nufi sai yace ke shi yace na yadda da baba na bako na'am abin da ya faɗi alqur'ani 66 ne shewun yi shewun rage zanu na'am mutum ne katu ne sharifi ne babban mutum sayayye ne na'am shewun ke da nafari haka ke tashi ke rungume ne Allahu akbar ke rungume ne ya tashi ke rungume ne haka yana ina alhaji abdullahi dangana ka na wani Allahu akbar dangana ka ya fi ka fahimta al'amura Allahu akbar ya fi ka fahimta Allahu akbar Allahu akbar shewun ibrahim shewun ibrahim haka ne yes na'am sun ka zauna ana ka zama fiya na'am mene koma masaukin sa yake da na zo karaka to yake nan sun ka fara fiya ita fiye shi na ina ne sai ke ke ni ce ne ma ke ba da mashi kuma ke ni ce ne ma abin naka ne abin da nake nema na naka yana wurin ka ina abin da nake nema ke zan ba bai da wurin ka Allahu akbar Shewun Ibrahim na'am sun ka je da shi shi da yake da sun fure ya sai ke kwarai kin ba masu kuma saboda haka shi shewun da yake sun ka je ke shi masauki ai shi dan gari ne na'am garin gari ya waye ka mutum ya tashi da safi saboda kai wajen sa ya kai mai hadaya so so shewun Allahu akbar wallahi da ce da sun ka mushi hadaya ba wannan ce yayi ne su da sun ga aka gaisa sun ga gidan sarifi suna zuwa suna karba hadaya ne ba wanda ya tambayi ba kon kuma na'am ba da yadda tambayi su kuma ne ba wanda ya ce da ba kon kuma ke shehu ne yake kai kawo wannan yake ido ci komi da komi ya ba shi Allahu akbar shi ne ya gwada mai shehu dama kai ni ce gida ke kuma mahaifinsa ya san abin da ya yi bai san abin da ya gaba don ya shehu ya tashi ne da karatu da yawa na'am sai wai wata ne mutum ya taso shehu wannan na yi bakin shi na'am mutum ne ta ne yana cikin bakwanci ya zo da safi sai ya zo yana cewa Alhaji Abdullahi gidan ka fada da sha'ani jiya na ga wani aske ya babban aske ya taso ya sauko daga sama Allahu akbar gidanka akan wani yaron tare da to femu asiri femu asiri ya ka ya ya san ka kan shehu ne yake so fa shi femu asiri kar ka fa ba san wanda kake fa aski ya san ka kan wannan ko ya tashi ya koma Alhaji Abdullahi gidanka na da alshani babba Allahu akbar wannan shi da shehu aka kulla abin da aka kulla shehu Hassan din na'am ya ga abin kamar ya tambayi shehu da kansa na'am an ce Alhaji Abdullahi Alawi na'am shi ya tarbiyyantar da kai sai ce eh haka ne amma ya tanne ni ina tun gama Allahu akbar Shehu Ibrahim ina tun gama ya zo ya tanne ni rakiya kenan yau mai ya zo ya tanne ni misali ya ga misali ya da shi kamar mutum ne ya tube ina sai bakin kodi na'am da maya shi zai fadi cikin na'am kodi yi ne kaya na'am sai mutum ga zo ya tura su ka fadi da ba Allahu akbar ya ka ni da shi Shehu Ibrahim haka ni da haka Alhaji Abdullahi da tanne ni Allahu akbar shi ma abunda aka ce sai tarbiyyantar da shi eh gaskiya ne abubuwan da muke tarbiyya da shi na sanin Allah yanzu haka ya zana ya ba shi Allahu akbar shi sharifin na'am bayan ya tafi shi ya zama komi ya rusuli makansa ya yi takarda ya ba shi cikin takarda ya gwada mishi abin da ya samu san na sanin Allah ko kin mutum ya komo da ya komo ya ce to abin da ake nufi ka ka samu Allahu akbar shi ne gaibi na'am na wani taka Allahu akbar sai ya gwada mishi kaman yanzu abin da ka samu ga na ka ne kai kade a kan ka din mai masani mai dadin kai duniya da lahira wanda zai samu ta hanya ka zai samu Shehu Ibrahim Allahu akbar
amma kada ka bayyana da kanka sai ka ji ba ni duniya an ka ji ba ni bayyana da kanka na'am idan ka bayyana da kanka ina nan yan wayan ka na su ba nasu bane sun ni sun san ba na mahaifin ku bane na'am ko ba nasu ba na kowa bane sun san waje na ka samu sun bi ne da ni ta mun ta ne Allahu Akbar. Show Ibrahim. Na'am. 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 Ni yago da mishi kashi ne sai goda mishi saura ka nan nima na tafi. Allahu Akbar. Sai ka ji ba ni ran. Ko saboda haka na saka mai fi shi shi ya rasu 1920. Shi kuma ya fi 1927. Shi ne yanka shekara bakwai bayan rasuwan baban Shehu Ibrahim kenan. Na'am. Shi ne bayan an cika shekara bakwai da ya rasu sannan wanda Allah ya hukunta Shehu ya bayyana da kanshi. Allahu Akbar. A yadda ranar faila ta faru an ce an yi maulidi ne. Na'am. Shehu Muhammad Kabir Fai. Na'am. Wanda shi ne Imam Wasa sun karkar Shehu Landa ya cika hannunsu. Allahu Akbar. Shi ya ban labari. Na'am. Ayi maulidi ne. Na'am. Wajen annabi. Sallallahu alaihi wa sallam. Yayansu babba Khalifa shi ke zaman mazaunin babansu. Na'am. Yake fitowa ya zauna kan maulidi kamar yadda mahaifinsu ke zama. Na'am. Kuma Shehu ne madaha. Mai jan zikiri ana bin ana fitowa da yayan. In gari ya waye kuma an sauka an huta. Can an jima kuma kamar misali 11-12 ya sake fitowa. Zai sallame muka wuyawa. Na'am. Wurin maulidi na'am. To shi ne aka zo kuma ana zikiri. Na'am. Ana zikiri, ana zikiri, ana zikiri. Shi ko Shehu zikiri. Yana zikiri ya yi wala ta yi da karensu mai daɗi nan na Senegal. Ana yi ne can sai wata mace sunan ta Fatness. Na'am. Wan Shehu da su na biyu matansu ke nan masu lokacin. Ya wuri ta kuma ya wuri ta ba. Amma Shehu Kabir ce Fatness na ita ta yi gida ta fari ta ce zikiri ya yi mata daɗi ta ce ta fari kan ta ce wai Shehu Tijjani. Da ta ce wai Shehu Tijjani. Shi Shehu ta ɗaya mai ke ce mi zai sanar da ke kamar yau ni ne Shehu Tijjani. Allahu Akbar. Shehu Ibrahim. Shehu Tijjani ga Shehu Tijjani na yana gaya ma duniya kamar yau ni ne shi. Duk abin da kake nema in kaga Shehu Tijjani ka tambaye shi ko ka yi mishi yau zo ka tambaye na ga Allahu Akbar Shehu Ibrahim bayyana Shehu kenan failan shi ne na'am failan mu nan kenan ya bayyana na'am Allah sa mu da muka santa muke rike da ita daidai da wanda suka safa ma faila kashi kashi da suka kakkara abubuwan da ba su ciki Allah sa su gane amin amin ya man yasu bai hana kowa sallah hamsa salawatu Na'am. Hana kowa haji ba. Bai hana kowa zakka ba. Bai hana kowa wura ba. Na'am. Ai la'ila ai wazifa. Ai sallah hamsa salawat. Abi Allah da kyau. Haka ne. Yene ni zukata bayin Allah. Su koma ga Allah kuma a so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Shehu Tijjani Ibrahim ce. Gausu zamani. Wannan muka san shi da shi ke. Allahu Akbar. Taba karkata. Na'am. Allah annabi Muhammad Allahu Akbar ka ce za ka bishi ta kan wannan karabanta haka ne da ka ce za ka don kuma wanda yake kuma shi bai da sana'a kamar su wani na san su su wasu da suke Gombe suke ina Najeriya da su Ghana masu zagin Shehu Ibrahim yes to wani ne su ce duhu auliya illahi na'am su mutu haka ne kai da spoil ne ba shakka zagin wali Allah kai da kake ci kai ta ci Allah kiyaye Allah kiyaye fara abi Allah kiyaye da aiki idan ba ka da aiki sai zagin wani Allah na'am ita zagin in Allah ya barka Allah kiyaye Allah bani Allah ne na'am ba su ce komai ba sai la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu wassalam haka dai ka gode kore mun gode malam Allah ya saka da alheri malam Allah ya saka fi haka ne da san ni na magalisi ne Allah fadin mutane na'am Shehu Ibrahim ya fi da bai bai da yawa na'am amma abin da ya fadi wanda yake mai shada ne duk almajirin sai zai lura ya ce halaftu yamina
na san Ibrahim Alias lai ta kwana lawa haka ne bai magana da son zuciya na'am ya riga ji annabi ta wannan Ibrahim Alias bai kariya ko bai magana da son zuciya na'am Allah ya ba shi ne annabi ya ba shi izini ya ce na'am halafti yamina innani la yuhibbu na'am kuwa kan rasuwa ba baka fara na'am innani ba mai so na suwa asalin fasi wanda ya fi dadin kai Allahu akbar wal aqsu fi hal buqdiya wanda ya fi dadin kai ba mai dadin kai ba wanda ya fi dadin kai sai da kowa da dadin kai na'am ko sike so na wanda kuma bai so na wanda shi kowa mugu kai sike ina marasa rabu marasa yake ba ne Allahu akbar mugu kai wal aqsu haka ne Allahu akbar shi Ibrahim na'am wa'adu zamani kullum fazara qiyan na'am mutanen zamanin nan kowa ya rabunta da ci gaba Allahu akbar kowa cikin kowane iri Allahu akbar suwa man kala na hajifa sai wanda ya ki bin tafarkina Allahu akbar ni ba ta tafi zuciyarsa ne wannan Allahu akbar zuciyarsa ta da bace Allahu akbar wannan ne to su ba wanda yake yana da rabo ya biyu haka ne da aiki sai la ilaha illallah muhammadur rasulullah hamdu salawat haka ne da Allah da Muhammad haka ne shehu Ibrahim ni kuma zan kara ni sai da shaban dan kara na'am wanda dukka ka kayyatar da dan tijaniya na'am ka kafirtar da shi ka san kai kai ne kafiri ba shi ba Allahu akbar ba dan tijaniya na'am mi da tijaniya ya kara masu ce kansu ahlus sunna ya tijaniya mi su kabar ya cikin sunna hamsa salawatu ne suna yi haka ne suna da arziki suna zakka ba shakka suna zuwa haji na'am najimi ga kuma haka ne to mi su ka kara cikin sunna da kai kake yi da kanka ahlus sunna sannan su ba ahlus sunna ba haka ne hamsa salawatu da kake su suna yi azumin da kake suna yi zakar da kake suna yi hajin da kake suna yi mi suka kara sai su ce wai to yanzu cikin aikinmu haba jama'a na'am inda ba za su asu zuciya ba idan muke taimiya na'am ba gishiri ba mai ba bakur ba barkonu na'am gishiri ba barkonu ba mai ya sunan miya nan to misali nake bayarwa idan cikin musuluncinka na'am ka karyata la ilaha illallah na'am ka karyata astaghfirullah ka karyata salati ga manzo Allah ina musuluncinka haka nake misali ba shakka haka ne kaje da muke yi la ilaha illallah ne astaghfirullah ne la ilaha illallah da salati annabi ya ka wani annabi ba tabbas haka ne ba shakka duka ya tattara kaje kana kafirtar da mu Allah kiyaye to in ka kafita da muka san mazauninka haka ne eh san mazauninka annabi yake umma ki ya take mu ala dalala amma nasaba ila dalala fa huwa ula bil kufr na'am kuma yace yace la tazalu ta'ifatu min ummati zahirin ala alhaq Allahu akbar la yadru man khalafum ba yanda za ba al umma na ba kun ba an samu wanda suke kan gaskiya wanda saba musu bai ci san su Allahu akbar Allahu sala Allahu akbar guri fure mara Allah samu da amin do annabi amin albarka annabi yadda mu gaba da amin albarka annabi amin albarka annabi amin do annabi malam wani yace min batun akusumbu da cikin masoya na da suke kallo na suke tambaya ka ba da labari batun akusumbu yanda akai unkurma da Shehu Ibrahim su kai halaka har yaje da shi kan batun ruwan akusumbu a batun unkurma da Shehu Ibrahim da saduwansu saduwansu ba batun akusumbu ba ne na'am saduwansu tun lokacin da kuma ya fara siyasa na'am 1950s na'am da Shehu ya zo lokacin da kuke jin Shehu ya zo ya fito hajjinsa na biyu na'am an ce baka labari na'am hajjin sa da biyo ya biyo a Accra na'am a lokacin nan mai masaukinsa sunansa Sheikh Alhaji Ahmad Futa na'am malamin mutumin Futa Senegal na'am kuma ali mamutu filo filani ne mazaunin Accra
majida ne a wajen so ya sauka Allahu akbar to kuma si ko maso ne shine baba na Alhaji Noga na'am ne baba ni dan Alhaji Noga ne Allahu akbar ta eh abin da yake malamin sa Alhaji Noga ne baba na malamin da yake da shi na tasba mun bukata ne akan aika gari garin ai masa roƙo Allah baba la ya zo ya soko wajen sa ni da shi ina yaro ayyo ko ji Alhaji ne har dakin kwanciya sa muke kwana Allahu akbar ana yi mai tasba ya kawo masa ne kawo masa sallame shi ko koma garin Allahu akbar ya roƙa ga baba na haka yake ta gina baba na kan ita ne ne kuma kaman dansa har yau bayan Alhaji ne kuma suna shi da yana cikin mazar su da matar suna shi da yana cikin yayin Alhaji ne Allahu akbar da yi arziki da mun ba kudin gana bai taba yin arziki ذلك فضل الله ذلك فضل الله من زمان الله اكبر انا تو انا شنكافه انا لاي انا كربا بان زابا saboda Allah الله اكبر akwai adila adila na likafani na safani zan kowa zai wanda wa na samu gawa yace aje a yanka ba Allah akbar yana da wurin zaman da yace don wanda yazo mata na taifi babun suna ce wani akuli ka za a bashi hakka Alhaji Noga ya gina ya gina a Jarwal Makka gina masallaci ya ba mazaunan wajen nan eh Alhaji Noga wato Allah Allah ya mai firaku da talauci Allah ya yi ba shi Allahu akbar so bayan Allah Allahu akbar sai Usman Fadama na'am Usman Tifi ma'am haka bai taba mai kudi na'am domin Alhaji Noga da shi da kudin gana shi da arzikin gana shi ya ce sallar azhar Allahu akbar sallar azhar ayyo bayan Allah su fito wato masallaci yana zaune Allah kare shi abin da yake cikin ya har a ce magana Allahu akbar ai sallar azhar tun ya wuce kudin shi bai hana shi bautan Allah ba Allahu akbar saboda shi sai sai wuce wa sako na'am ya Alhaji Noga na'am gida kamar huku ne sakani Allahu akbar Alhaji Noga mai kudi ne lokacin suke gina wa babban bakon da yake na'am shi kamar shi ta da shi na'am da majidan masoyi sa Alhaji Noga ya sauka na'am to nan lokacin nan kurma ya fara siyasa na'am sai suna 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 bin su manyan da yake bin su sai suka kira shi na'am so mun yi babban bakon wani wajo sai kurma ya zo sai ke ga man kaman da ya zo lokacin yana da 5 pounds shi wa ke rike da 5 pounds kuma 5 pounds na'am 5 pounds a zamanin na'am kudin English pound na'am ya ba su su ba shi yayi mishi addu'a Allahu akbar ya samu magana independent kuma ni yansa ya samu gana independent ya samu magana independent ya samu Africa duka independent Allahu akbar saboda haka sai kuma ya je kudin sai shehu mai addu'a ce ya lamunce mishi ya samu independent shehu Ibrahim eh ya lamunce mishi ya samu independent Allahu akbar saboda haka a tarshe dan ka zo ka samu da fannin 1967 na'am lokacin da shi ya bari zuwa Ghana kuma Allahu akbar sannan daga baya kuma ya zo 60s ya kuma ina zuwa zuwa nan da yake yi in ya zo ya sauka ku ya yi so da mu da bayar zuwa bar zuwa da zai zo ya komo 60s nan da fa sai shi usani abu Allah ne sai zo ya hanya kuma ne har aka sada shi da Allahu akbar babban mutum da ya taba zuwa yana ka addu'a na'am ya bar zuwa ne zai zo daga ya fito Makka ya biyo Najeriya zai zo ne soka cikin ka sai kuma yayi niyya kamar yanzu ya tarbi shi da ba da gida na gwamnati da ke tokar da manyan baki gwamnati Allahu akbar nan ya ba da ma sauki in Shehu Ibrahim Allahu akbar Allahu akbar na fara tafita sakani Shehu da a cikin walaf kenan eh walaf ne ya zo na'am in Shehu mun zo da Shehu na'am za mu zo wajen kuma haka Shehu sana wani ya gama wannan ayyo da wani ya ce tafita da larabci ina ga wani Shehu sana wani ke yesi da gado ce da yin shi ba Allahu akbar ni dai ta fata da zo annan gana da yawan su ke ga a kola wajen shiwo kan neman bukatun su na'am ke da furta don ci suke yi eh ci suke yi lokacin da kawo Allahu akbar saboda haka
Africa. A lokacin nan duka yana so ya haɗa kai Afirka. Shugaban Afirka ko maciyansa da yawa, amma da ya ce ya gaya ma shugaban, abin da nake nufi ne African Union. Sai shi ya ce, amma ban san ne shugabannin Afirka da yawa na suna gaba da ni. Suka tsakanin turawa sun sa suna gaba da ni. Kana na kokarin Afirka duka ta samu independent. Na'am. Zan ci da su. Sai shi ya ce bayan sunayensu. Aka haɗa sunayensu duka aka ba su. Sai ya gama ce kira su. Lokacin an kai farkon haduwa 63 a Addis Ababa. Lokacin duka ne nake tafi. Allahu Akbar. Sai bayan na zo na samu na je mata. Na'am. Ko wasu da suke yi amma bayan na koma ko na ci gaba da interpreter. Na'am. Kuce a Kusumbu. Na'am. Ta ce a Kusumbu. Na'am. Ai biji a Kusumbu da ake so a sajen daji. Turawan da an kawo. Na'am. Masu aikin an gaba da ni. Na'am. Ai a Kusumbu. Su suka zo su dama. Kuma kama. Akwai wani sikirci ne da. Akwai kamar wasu abubuwan na aiki. Kamar aljihu. Na'am. Sun su yi aiki. Na'am. Sun yi aiki sun aje. Na'am. Ingar ya waye. Za su zo su tara an rusa aikin. Na'am. Za su tara an rusa aiki da aiki ne ya ba. Su sake yi. Zo su tara kuma gari ya waye. Subhanallah. Amma sun sa take abubuwan su sun kama camera akwai wani abu. Na'am. Saboda haka musamman kuma yake shiru yazo yaje ya ga wajen ya kare ta da shi kamar in yayi addu'a kun yayi. Allahu Akbar. Shi sa aka sa rana. Na'am. Aka je daji ga mu ga kusan mu ga abubuwan muna kallo. Na'am. Sai an tura tun ta ga sare wuri cikin daji. Da zai zauna yana kallon ruwa. Oyo, Shehu Ibrahim. Allahu Akbar. Ni ne jama'a ne, amma ni ne hajjimin da ya ce, ya gwada min kawo duwatsu. Na'am. Samu duwatsu kamar haka, kamar yaman ya haka. Na kwaso duwatsu na kawo na haje mishi. In ka ce fi da mishi sijada. Na'am. Da yi wani na fi da ba. Ya zauna kan sijada zaman ta yi ya. Mu muna baya. Na'am. Bai san abin da ke karantawa ba. To amma duwa su ne na kwaso na je mishi. Ni ya ka sai da tun mai ka. Ya da mutum mai ka. Allahu Akbar. Ni ya ka ta bin je kan ta je fa cikin. Allahu Akbar. Ya to da ni ya ka ya ka sun da. Ah kore ba shakka. Aka muka sabu labari. Ya ka ni ka mishi. Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Shehu Ibrahim. Allahu Akbar. Bayan mun kare. Na'am. An shirya kudin hotel da ake yi. Na'am. Ma'aikata da masu zuwa kallo. Na'am. Aka siya mana abinci wajen. Na'am. So ka ce aka ce halali ne an siya musu abincin musulmi. Na'am. Ce abincin musulmi. Ce abincin da protocol da muka dawo. Na'am. Muka dawo masauki. Da dare kuma sai muka je. Allahu Akbar. Na'am. Sai ce ga mu sha dan gama. Allahu Akbar. Mun da yake su. Si yaji ya ta aljanuni ba ya gama da su. Ya sallame su. Ya gama da su. Su baro ne. Ya gama da su. Na'am. An ce su sun bar ya ce ya gama da su. Allahu Akbar. Si yanka ya kusa. Shehu Ibrahim. Su waya ya kusa. Ba ya gama. Ah kore. Allahu Akbar. Ku nan ka haje shi. Shekaran da aka yi 62 Allahu Akbar. Allah ya kara mu Shehu Ibrahim karama. Allahu Akbar. Mun gode kwarai. Malam. Ah, ni ba ban tambaya. Malam. Kwarai na gama sauraka. Malam tambaya na karshe zamanka tare da Shehu Ibrahim ko da yake kowa ya shaida kuma sun tabbatar da haka. Ba wanda yake ya yi gadama a kai
cudanyanka da jiki da kai da Shehu Ibrahim, ka taba ji ko kuwa a'a ka taba gani Shehu Ibrahim ya shiga cikin alwallan wani? Kamar misali mun samu wasu wanda yake wai nasu ilimi na hakika ko tasawufi sun kai wani masai in lokacin sallah ya kai basu alwallah, an yi a duba ka kai mai alwallan su ce wai sun shiga cikin alwallanka. Kuma bai taba to shi ke na biyu kuma Shehu ya taba dauke ma wani sallah? Ya ce ka dakatar da wannan sallah shi ya dauke maka? Ba ka taba ji ba. Ina shehu muke zuwa ni na sai. Na'am. Abin da ban yi ga ma kowa da kowa. Na'am. Zafi, ana zafi ko la ba la tiki. Na'am. Ba fitina. In sai ne kwanta wani ne kwanta da wuri karfe goma wani sha daya. Na'am. Ina sai kansa zama mafici ina mafi fita. Wallahi tunda har karfe biyar da asubahi. Allahu Akbar. Na yi ciyar sallah asubahi na fari. Na'am. Na yi ciyar sallah na fasiyan fari. Na'am. To da zafin da duka da ruwan zafi ce alwallah. Ina da murhu. Na'am. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na'am. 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 Allahu Akbar. Ya da dama zuwa masallaci lokacin da shi ya fita sai ce gurin yin gaya ma na cira sallah. Na'am. Don ya riga ya sa Shehu sai da Ali Sisi radiyallahu anhu shine Imam Ratibi. Na'am. Ya zo sai ya fara sallah. Na'am. Sai ne in yana da dama zuwa masallaci. Na'am. Sai ce yin gaya ma cira sallah. Na'am. Sura Charo Jallo. Na'am. Yin gaya mishi kaman Shehu ya ce yana zuwa sai ya riga zo gida shi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sai ya biya sai a bashi da bashi Shehu na zuwa. Na'am. Ni kuma can ne Shehu shi mu cikin dukkan duniya ne kai like. Ya da sa. Na'am. Mu shigo a yi sallah. Allahu Akbar. Mun ga ba su baka. Na'am. Koma. Na'am. Ta baki wanda shi ne da shi ne ba sallah saboda ni. Ko na da Allah mun ce baka da sallah ba. Ta baki ba. To. Allahu Akbar. To shikenan mun samu labari wanda yake gani ani maganan kinan don da dama haka wato wai sun bunkasa cikin ilimi na ma'arifa ko tasawufi, to inda nasu lalacin yake kenan su ce wai sun shiga cikin alwallan mutum ko kuwa a'a sun dauke mu wani sallah ko ya kai wai sun hau wani makami na ahadu, to shi ahadun kenan ina ta ma in sun rungume shaitani ne ko kuwa a'a wani malami ne daban da yake sun koyi wurin shi ne Allah ka dai sani. To yau dai mun ce ma jama'a ga Shehu Ibrahim da kanshi kuma mun samu labari mun ji wurin ka malam. Malam mun gode Allah ya saka maka da alkhairi. Amin. Eh Allah ya kara karama. Amin. Eh Allah ya kiyaye ka malam. Allah ya kara muku sauran rai. Amin. Eh malam da ku muke alfadi da ku muke zaune lafiya. To shi yasa Allah ya sa ku jima. Mun gode kwarai jama'a. Malam akwai gajiya. Kuma malam gobe za ka yi tafiya ko? Insha Allah malam ya zo. Abinda ya kawo malam yau ne shine maulidi. Maulidi ya kawo shi nan, dama hidiman da aka san su kenan. Shehu ya ce Salisu kana cikin wanda zaka cika min aiki, haka ne ko malam? Na albarka annabi da alkur'ani kwarai. To shikenan mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara karama malam. Allah ya kara kusanci. Allah ya kara mustajaba. Amin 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 amin. Allah kashe mu cikin faila. Malam wa'anga kuma da suka zo nan, malam duk wanda ya zo nan ayi muna addu'a ayi muna lamuni bukatunmu Allah biya. Allah ya kashe mu cikin soyayyen Shehu Ibrahim. Malam ina cikin wanda nake cewa duk abin da na samu a garin nan wallahi albarkar Shehu Ibrahim ne. Ranar da na ga Shehu Ibrahim cikin mafalki rayuwa na ya sake. To shi yasa na kuma ga Shehu Ibrahim da kanshi ina kallo. To Allah ya kiyaye ka malam. Allah ya saka fi haka. Ya Allah ya kare kusanci. To shikenan jama'a, ku bari malam ya muna addu'a in ya so close program ga. Sallu ala nabiyyi karim. Allahumma salli.
farko addu'a mu Allah kara da shekara amin amin don annabi mu ne za mu shi amfani amin don mutuncin ma'aikin Allah amin don annabi za mu zo kuma hanyar wannan na'am zan goda karamin shekara gari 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 ga iya wayo kurai haka ne ba shakka ba damuwa malam wata rana mun yi nan zauna ne awa biyu insha Allah inda ba ka gaji ba amin do annabi amin albarka annabi amin do annabi amin do annabi kore masu dadin kai haka ne wanda zai ja ka ne zuwa Allah haka zuwa ga gane Allah albarka annabi kaida da annabi Muhammad amin haka ne amin akwai wani cikin dadana da yaka na'am ustaz ne na'am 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 sa'udi ya kara Allahu akbar hada shi muke wani umman sa ya tace to da shi muke wazifa na'am sa'udi ya kara to ya samu lisansi babba ya ci an fi jama'a ya togo da yawa na'am yanzu wanda yake babban malami yan sa'udi na'am wai ustaz Abdulbaki shi won gana gaban shi amma yau shi ne imamin da baban su yau gan na zauna Abdulbaki ya shigo cikin zuwa zauna na'am ya fadi ma mutane kaman ko shi bai ba shi cikin kareka amma ya yadda kaman shi Ibrahim ya yes. Malami Allahu akbar ko ta hanya Allahu akbar in kana da ilimi ka fara ilimi in dai ka duba diwanin Sheikh Zaman Yas ka gane da wani taka an karbo ta wannan domin Larabawa abin da Sheikh Zaman ya fadi Larabawa su yi su fadi da ke haka balle su haka Allahu akbar kin balale bai duka na ilimi kore ya wannan da yake da bai sani ba wanda zai jeda yabon annabi kamar da Sheikh Ibrahim ya jeda Allahu akbar haka ya yadda shi ya yadda kamar Sheikh Ibrahim wali ne ko da bai shiga cikin mutane sa kore saboda haka ba ba kai ne yonna fa wayo ya yadda kamar Sheikh Ibrahim wali amma dan izala ne dan izala ne eh ya dai amince ma wilayar shehu na'am kore haka dai kwa muna wurin malam Jamal Baba ya wanga magana yace da karanta diwani yace wai mai kwana bai iya zana wanga litafi sai sa Allah ya kara maka karama malam amin do annabi amin do annabi fatiha da salatul fatih bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas sirata al mustaqim allahumma salli ala sayyidina muhammad رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ونقولي ونقولي وتوشي كده ما لدي نقولي إيه لوكا تياك بالو كوكو تيابنشي إيه كوري ونقولي توشي كده سلام عليكم